duk wanda ya sai da al'ummarsa, duk wanda ya sai da makoman al'ummarsa saboda wani abin duniya da za a bashi, ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ci amana na al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Muna kallon irin rayuwar da muke a wannan ƙasa, kullum al'umma kuka suke, ana kashe mutane, ana kama mutane, ana yanka mutane, ana ƙona mutane, ana cinikin mutane, duk a wannan ƙasa da muke ciki na Najeriya. An zagi Allah, an zagi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba matakin da aka ɗauka, kuma ba matakin da ake ɗauka. Mun sani jami'an tsaronmu kullum kashe su ake. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma jami'an tsaro na wannan ƙasa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya musu jagoranci. Suna iya abin da za su yi. Ana kashe polisawa, ana kashe sojoji, amma duk da haka ba su daina shiga daji ba. Amma wanda Allah ya ba su mulki a hannunsu, ya ba su ƙarfin iko a hannunsu, wadda suna da yadda za su yi su magance wannan matsalar. Duk waɗannan ɓarayin daji, ina rantsuwa da zatin Allah, an san inda suke, an san maɓoyansu, an san matsugununsu, an san makwancinsu. Menene ake jira? Suke ci gaba da kashe al'umma. An kashe profesa a ƙasar nan, an kashe sarki a ƙasar nan, an kashe malamin addini a ƙasar nan, an kashe fitattun jami'an tsaro a ƙasar nan da sunan ta'addanci. Amma shugabanninmu, siyasar su ita ce take gabansu. Al'umma su da ake kashewa, ko da sun ce suna damuwa, wallahi magana ne kawai a baki. Don haka al'umma dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Zaɓe ake tunkara, zaɓe ake fuskanta. Wanda bai da katin zaɓe je, kada ka yi fushi, kada ka ce ka gaji, kada ka ce babu abin da zaɓen da za ka yi zai canja. Iqilha thumma tawakkal. Kai za ka yi abin da za ka iya, sannan ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu zaɓi gwamnoni na gari, mu zaɓi 'yan majalisu na gari, mu zaɓi wakilai na gari, shugaban ƙasa mu dubi wanda yake dama-dama, mu dubi wanda yake gwamma-gwamma, mu nemi taimakon Allah, mu dogara ga Allah, mu zaɓe shi. Amma muna kira wannan shugaban ƙasa wanda yake kai a yau, ya yi amfani da sunan musulunci, ya yaudari musulunci, ya yaudari Allah, sun yaudari al'ummar musulmi na